Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan wada abokan arziki barkamu sake saduwa a wannan tasha ta mai albarka Hausa CHEMIST TV. Wannan ce lecture ta biyu akan jeren giyar lecture mai taken ceto rai daga mutuwa ta gaggawa. Wato a baya mun yi bayani akan dalilan da yasa ya dace mu rika ceto rayukan yan uwanmu a lokacin da suka bukatu zuwa ga taimakon mu wanda zai kare su daga mutuwa ta gaggawa. So a wannan lokaci za mu yi bayani akan me ke kawo mutuwar gaggawa a bibiye mu. Abubuwan da suke kawo mutuwar gaggawa suna da tarin yawa. Kamar misali a cikin abubuwan da suke kawo mutuwar gaggawa akwai matsaloli na zuciya. Matsalolin zuciya sai daga cikin matsalolin da suka fi kawo mutuwa ta gaggawa. Lokaci ɗaya mutum na zaune ko sai a cewa da ya rasu. A ciki akwai matsaloli na hanta, wato a matsalolin zuciya zai kasance a matsala cikin zuciya, murfin zuciya ko a jini yana wato jini ko hanyar da take kawo jini cikin zuciya ko kuma wani abu da yake faruwa a gefen zuciya. Dukkan waɗannan suka zama cikin sababban da suke kawo mutuwa ta gaggawa. Ga yadda zuciya ke bugawa a jikin ɗan adam. Zuciya ta kasance tana cikin wuri wato tana cikin kirji ta bangaren hagu. Ta kasance tana kan wani murfi wanda yake raba cikin ciki da kuma cikin kirji. Tana buga jini cikin jiki a lokacin da mutum yake zaune na hutawa 60 zuwa 70. Sau 60 zuwa sau 70. Ta kasance tana buga jini idan mutum yana aiki ko yana wani exercise ko yana wani motsa jikinsa ko yana wani abu 100 zuwa 120. Wannan su ne bangare na zuciya. Wannan bangare na dama wanda yake harba jini zuwa cikin kirji wato cikin jijiyoyin kirji wanda zai dauko iska daga nan ya dawo da shi bangaren hagun. Bangare na hagun na zuciya yana harba jini zuwa cikin sassan jiki gaba daya, da sama da ƙasa da kafafu da kuma sauran jiki gaba daya. Wannan shi ne bangaren da ke murfin da ke kare zuciya ta baya. A daidai wannan lokaci da zuciya take bugawa, wato wannan bangare na zuciya ko ina yana aikinsa. Wannan shine tsoka na zuciya da take bugawa da take aiki. To idan aka samu matsala a wannan tsoka, wannan shine murfin zuciya na waje, okay? Wannan shine na tsakiyar tsokan da take bugawa, take takurewa ta harba jini cikin jiki. Duk lokacin da aka samu matsala a wannan tsoka, ya kasance babu jini yana zuwa cikin jikin ta, wannan tsoka ta sake kenan. Wannan tsokan idan ya kasance an samu matsala a wannan wuri, to yakan kawo matsalan da yakan sa mutum ya rasa ransa lokaci ɗaya cikin mintuna kaɗan ko ma awa ɗaya. Wannan shine ƙarshen murfin zuciya na ciki, wannan ɓangaren. So duk lokacin da aka samu matsala wannan tsoka ko wannan wurare sai kasa harba jini cikin jikin mutum a wannan adadi da ya kasance daga 60 zuwa 100, ya kasance yayi ƙasa da haka ko yayi sama da haka, za a samu matsala a cikin jikin mutum. Wannan shine ɓangaren zuciyar da take harba jini cikin jikin mutum. A waɗansu lokutan kuma ita zuciyar, wato kamar yadda muka yi bayani a baya, bangaren hagun din da kuke gani, shi aikinsa shine ya harba jini zuwa sama da kuma ƙasa. Wannan bangaren kuma zai kai jini cikin huhu domin ya ɗauko iska ya dawo da shi bangaren hagun na zuciya. To a wani lokutan kuma jinin da yake zuwa cikin zuciya ne ke karanci, wato jinin da ke dawowa daga ƙasa nan da kuma daga sama nan wurin. To da ya kasance jinin wanda sun yi karanci, to zuciya za ta kasance ko ta rika bugawa da ƙarfi ko ta rika bugawa a hankali. To duk lokacin da aka sami irin wannan matsaloli, waɗannan matsaloli sukan kawo lokaci ɗaya mutum ya kasa aiki, ko kuma misali gaba ɗaya sakon da suke zuwa cikin zuciya su yi karfi ko kuma su yi karanci da ƙarshe sai mutum ya rasa ransa lokaci da. Matsala na gaba da ke kawo mutuwa ta farar ɗaya ko mutuwa ta lokaci da, akwai matsala na huhu. Huhu wani hanya ne da ke ɗaukar iska, wato ya ɗauko iska mai kyawu da kuma tsaftacciyar iska daga waje kai ta ciki. Idan ya kai ta kuma sai ya sake fitar da, ya ɗauko wannan iska, wata iska kuma wadda take sinadarai marasa kyau na cikin jikin mutum wanda aka fito da su waje, sai ya fitar da su waje. To duk lokacin da aka samu wani abu ya tokare hanyar iska, wannan yakan kawo lokaci da ce mutum shi ma ya rasa ransa. Kamar misali huhu, kamar yadda muka yi bayani, a kwakwalwa akwai wani bangare wanda yake kula da numfashi na mutum. To duk lokacin da mutum ya sha wani magani ya rike wannan hanyoyi, ko kuma misali mutum wani ya sha giya zai iya tokarewa sai numfashin sai tsaya, to wannan lokuta yakan sa mutum ya rasa ransa. Ko wani abu ya shigo ya tokare hanyar wannan da numfashi ke shiga cikin huhu, to wannan sai ya sa mutum ya daina numfashi saboda iska baya shiga ko ya fita daga cikin huhu. Kamar da zuciya ta harba jini cikin huhu, sannan kuma numfashi yana shiga yana fita. To lokacin da aka samu wani abu ya tokare wannan hanyoyi,
to wanda yakan sa mutum ya rasa ransa lokaci daya domin ba zai buɗa ko kuma ya fitar da iska ba ko kuma ya dauki iska daga waje sai mutum ya rasa ransa. A ci gaba da bayananmu na dalilan da ke kawo mutuwa lokaci daya. Bayan matsala na cikin huhu akwai matsaloli na kwakwalwa, wato matsala daga cikin kwakwalwa ko kuma wajen kwakwalwa. Mutum ya yi hatsari, kansa ya bugu, kashin kansa ya karye ko wani abu ya faru, shi ba wanda ya kansa mutum ya rasa numfashi ko kuma mutum ya rasa ransa lokaci daya. Sannan sai matsaloli na koda, wanda idan koda ta samu matsala ita kuma za ta taba hanta, za ta taba zuciya, sannan sai ta taba kwakwalwa. Wato idan koda ya daina aiki to zai taba hanta kuma zai taba zuciya, sannan zai taba kwakwalwa. Idan aka samu matsaloli na sinadarai da ke jikin mutum, misali potassium, misali sodium na gishiri da sauran ko abin sinadarin da ke ɗanɗano irin na kanwa, ko kuma misali magnesium da sauran misali suka yi yawa a jikin mutum ko suka karanci, to wanda ya sa zuciya ta daina aiki, wanda ya kan shafi kwakwalwa, ya shafi sauran sassan jiki, wanda ya kan sa mutum ya rasa numfashinsa lokaci daya. Idan ya kasance an samu karancin ruwa, misali mutum a wuta ta kama a gida ko wani lokaci ko wani abu ya faru, to duk waɗannan abubuwan, ko kuma mutum ya zubar da jini da yawa a jikinsa, ko kuma mace ta haihu ta zubar da jini da yawa a jikinta, ko kuma yaro ya yi amai da yawa, ko mutum ya yi amai da yawa, wato idan ya rasa ruwa da yawa daga jikinsa, ko kuma ana tsananin zafi na rana ya sa ya yi gumi da yawa kuma yana aiki, so zai iya faduwa, to zai iya ransa lokaci da. A cikin dalilai kuma akwai dalilai na gaba, misali mutum ya fada cikin ruwa, ka zo ka samu mutum ya fada ruwa haka, gashi na cikin ruwa, to sai aka samu shi ka fito da shi, me za ka yi? Kuka za ku kama yi? A'a, ba haka bane, akwai abin da ya kamata a yi. Dalili na gaba sai wuta, misali an samu wuta ta kama gida, sai aka samu sa'a aka kashe ya baka fito da mutum da hayaki ya ga cikin huhunsa, kamar yadda ka nuna huhu a baya. To me za a yi a daidai wannan lokuta? Dalili na gaba shine wani lokacin zai kasance mutum ya yi hatsari a mota, misali accident aka yi, gashi nan mutum ka zo ka a cikin bakin titi ko kuma kan wani hanya ka taho, sai ka ga accident ko ga mutum a kwance a bakin titi. Za mu kawo me ya kamata ka yi, saboda dalilai nan gaba zai kasance misali za ka iya ganin mutum a kwance a titi ka ce ka taba shi kuma wani abu ya zo ya faru, wato me yiwa an setin wani abu ne domin kana taɓa mutum kuma a zo a yi kidnapping naka ko kuma a kawo mutum a kashe shi, wannan yakan faru. To akwai abin da ya kamata ka yi a daidai irin wannan lokuta, za mu yi bayani a lecture na gaba. Abu na gaba sai lokaci za ka iya samun mutum a kasuwa ko a wani wuri ko a cikin gida, dattijo ko mutum babba ko karami, kawai lokaci da kirjin suna ciwo sai ya faɗi da numfashi, wanda ya kasa karshe ya rasa ransa ko kuma wani abu ya faru wanda zai yi sanadin rasa rayuwarsa. Abu na gaba sai shine misali matsalolin da suke faruwa a wannan zamani. Mafi yawancin lokuta za ga mutane za su iske wani ya faɗi yana ta kokarin zai mutu ko accident ya faru, amma sai da su rika hotuna suna turawa a social media. Wannan gaskiya ba shi bane dace murkai. Dalilan da suke kawo irin wannan shi ne saboda karancin ilimi, saboda mutane ba san me za su yi ba, asali ba san ya za su yi ba, sannan ba san me za su yi ba, kuma sun tattara komai sun mai da shi sai a asibiti ake yi. A'a, ba haka bane ba. A wannan lokaci za mu bayani dalla-dalla game da abin da ya kamata a yi, a maimakon mutum ka zo ka iske mutum a kwance a titi ya yi accident ka kama hoto a wurin. A'a, akwai abin da ya kamata ka yi. A bibiye mu a Hausa Chemist TV. Domin tambaya ko kuma ƙarin bayani za ku yi tuntuɓar mu a Hausa Chemist TV ta hanyar Telegram, Facebook ko kuma WhatsApp. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Chemist TV, magani a